Emankul music na dace. Excel Ushiri. Labarin soyayya ne ni zan ba ku kuna kallo na. Soyayya ta yi mini rana a lokaci ɗaya ta shiga raina. Na samu abin so na kafin in gano so a jikina. Kuma na yi niyyar yin ƙauna don na san so ne asalina. Na koyi kalaman ƙauna a sanarin kyawar so gona. Duk mai nema zai samu ko yanayi na dare ko rana. Mai sauraro ka rubuta sabbar mai so na zanzana. Farko Zainab sunanta tana da kyau ga kyawun suna. Doguwa ce tana da gashi kira ni baiwa dukan sirrina. Ga idanunta masu kyau ne Zainab ta nuna mini kauna. Sannan ga daɗin murya Emankul shi ne sunana. Zainab ta mai haƙuri ce gata tana ƙaunar manzona. Kuma mai ilimin boko ce fannin addini ta yi suna. Mai bin maganar manyanta mai ladabi ce kun ji batuna. Muryar ta zarce sarewa daɗin sauraro a nufina. So zaki mini ko ƙauna Zainab ban amsa ra'ayina. Kirke mini alkawari na Zainab kar da kisa na rana. Na san so kuma dai ƙauna na san zatin so a jikina. So in har ya kai ƙauna shi zai sanya kamannin juna. Ki saka ni cikin ƙalbin ki so mai san ki dare ko rana. So ne ya ja mini komai kare da kudin maganin laifina. Duk ma wani mai ƙaunar ki baya